wanda safo yana da kyau iyan kasan mu gaba daya da mahukuntan mu da musulmi su san da shi wanda ibada fata azumi kunura da kyau ita ce yau musulmi da kansu suke mata karantsi wajen shigowar da wajen fitar ya subhanallah har za a iya samu musulmi wanda yana sallah zai iya fitowa ya ba su ciye shiga ba ilike da ƙarya bisa ga tsayawan watan sallah alhali ba tare da idanu sun gani ba don mi wai don saboda kai iya yin hankulin aikata azumi na rana ɗaya na cikon talatin ya subhanallah mahukuntanmu wannan karatun a isar ta shi ya kai nesa har ya kai ga kunnuwan da za su jin shi su san da cewa ana mana wasa da ibada ibada da yake kunshi fadalar da kunshi matsayi bai ta kama su a yi wasa ne saboda haka ba maganar gwamnati ba ta koyi su muke a'a muna maganar mu musulmi kanmu masu diba wata in an ce Sha'ban ya kai 29 ko ko Ramadan ya kai 29 da mu ji tsoron Allah in ba mu ɗauko ƙarya ba muka gaya musu ai su ba za su ya kama ba ko ko ba haka ba kullum wani ne ake samu ya ce ya gani amma Allah shi ne masani ya ganin ko bai gani ba a yi aiki da labarin